hasken Arewa Renewable Energy Channel. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marabanmu, barkanmu da zuwa shirinmu na yau. A yau za mu tattauna game da kula da farantan sola da kuma yadda za mu zauna da solar mu lafiya lau ba tare da mun samu matsala da ita ba. Mu samu ta a kowane lokaci. Matsala ta farko, idan ka ga solarka ta fara baka matsala, ya danganta da yadda ka saka farantan solanka. In ka sa shi a inuwa ko kuma inda rana ba ta taɓawa, to hakan zai sa ba ka samu cajin da yake caza maka batiranka ba, kuma ka kasa samun isasshiyar wuta. Da haka in ka ga wannan, ka fara duba farantan solanka ka gani. Na biyu, akwai matsala da ake samu na rashin kula da su kansu farantan solan. Sukan yi datti kamar lokacin sanyi, hazo ko lokacin iska, ko ma ba lokacin ba, in yi datti dai lokaci bayan lokaci a je a wanke a share don ya ringa baka wannan cajin da yake caza ma batira. Sai na uku, idan aka samu batirin da ba su da kyau ko kuma wanda suke ƙananu, to ba za ka ringa samun isasshiyar wuta ba. Da haka akwai batira da aka ware musamman na sola wanda za ka samu isasshiyar wuta ba tare da hankalinka ya tashi ba. Idan ka ɗora wa solarka lodin da ya wuce hankali, to za ka samu matsala. Zai ta baka warning, yana gargaɗinka kan cewa ka ɗora, musamman wanda suke amfani da ta zamani. To in ka ga wannan, sai ka san me yake faruwa, ka kula domin kar ka lalata abunka da kake amfani da shi. Na biyar shine rashin kula da shi kansa girman na'urar da take sarrafa wutar, wadda take ba da muku mai da wutar ta zama kamar wutar lantarki a cikin gidajenku ko inda kuke aiki da su. Da haka in ka ga wannan, shi ma ya kamata ka san wane iri, ka samu masana ka tambaye su don ka samu isasshiyar wuta. Idan kun ji daɗin abubuwan da muke bada, kada ku manta ku yi mana liking, ku yi mana subscribing a tashar mu, ku kuma yaɗa wannan bidiyon ga sauran 'yan uwa da abokanan arzika don su amfana.